Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau nan kalli wani abin mamaki ne ta cikin browser mu, shine nake naga, wato ina so kowa ma ya duba da kyau. To kun ga idan muka shigo internet, kun ga inda aka rubuta no internet na? No internet. To kawai shikenan daga na taba wannan dragon din nan. Wannan dragon nan kawai sai ya zama wai game. Dan Allah ku duba mu wannan, za a taba kan wannan dragon din. Ka duba fa. Shikenan ya koma game yanzu. Kawai sai ka taba dragon din nan zai tsalle nan. Ka duba dan Allah. Retry. Kawai sai ya tsalle, ai tsalle. Kun duba fa dan Allah. Ka gaskiya yin browser nan. Ha ba.